Ko jiki a sanya ya haka? Wallahi mama wani mummunan mafarki ne akan mahaifina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nihal, mummunan mafarki kuma? Mama, kuma fasirin dalilin mafarkin mahaifina yana cikin wani hali. Nihal, wani lokaci mafarki ba gaskiya ba ne. Ba komai in Allah da ba abin da zai same shi. Kin ji? Haka ne mama, amma yau dole zan je gida na ga mahaifina. Shi kenan. Allah ya kai mu. Idan ta yi ƙoƙarin kawo mana matsala, dole ne mata aiki, kuma kai ne za ka yi shi. Zan iya aikata komai akan farin cikinki. Sai dai ina tsoron kada bayan kin aure shi, ki juya min baya. Kai ma ka san ba zan taɓa juya ma baya ba. Shikenan zan fara tunani akan abin da ya dace idan har ta nemi kawo mana matsala. Ba ga jikinka ya dawo baka je asibiti ba? Wannan cutar ba ta zuwa asibiti ba ce, shi yasa ma ban je ba. A'a baba, babu wata cuta da ba ta da magani, sai dai in cutan ajali ne. To wannan cutar da ta ajali ce, gwara ku bar ni kawai mutu, shi yasa ma ban je asibitin ba. Baba ka daina kira kanka mutuwa, insha Allah za ka samu sauki. Yarinya, ai mutuwa ta zama dole. Duk ɗan adam ya zo duniya dole ya mutu. Dan Allah ne dai abin da nake so da ki. A da na yi miki mummunar fahimta, ban fahimce ki ba, ban kuma yi miki uzuri ba. To amma yanzu tunda na gano da abin yake, to sai dai ki kula da kanki, ni dai mutuwa zan. Baba dan Allah ka tashi mu je asibiti. Ni ba zan je asibitin nan ba, ka kyale ni kawai. Kai kuma bawan Allah, da ne ma mummunar zato da mummunar fahimta. Ban san kai mutumin kirki ba ne. To sai yanzu na gode wa Allah da ya haɗa ni da mutumin da zai iya riƙe amanan ne har ko da bayan raina. Baba, ni hal ƙanwata ce, tamkar jini na nake ɗaukanta, don haka ba ka da matsala da ni. Na gode maka kare, da za a riƙa samun mutane irin ku, da ba a samu matsala a rayuwa ba. Baba ina anta Amina, tun da na so ban ka ta fito ba. Anta Amina ta tafi gantalanta, tun da ciwon nan ya kama ni, ba ta taɓa zama ko da minti ɗaya ba. Ta kula da ni ko ta bani wani abu da ya shafi magani ko abinci ba. Wani sali na wani lokacin taka ni take ta tsallake ni ta wuce, shi yasa ma ban damu da ita ba. Baba kai kaɗai take barin ka kenan babu mai kula da kai? Haka ta zaɓo wa kanta. Amma gaskiya ba ta kyauta. Yanzu ne hal abin da ya fi kamata shi ne, ke ki dawo ki zuba da shi, ki rinka kula da shi. Domin ba zai yiwu a bar shi a ce yana zama shi kaɗai a cikin wani yanayin ba tare da wannan kula da shi ba. Bawan Allah. Ba na so in ƙara ganin mai hala kusa da ni ko a gidana. Bara ta tafiya ta can inda za ta yi rayuwarta, ni kuma in mutu in huta a kaina. Saboda wannan ciwon ba mai magani ba ne. Baiwar Allah ce ni hali mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce ni hali komai za ta yi da gaskiya. Sai ma abin da nake so ki gane shine akwai matsala wallahi, saboda Hajiya ta dau zafi sosai, saboda har mari na ta yi fa. Allah sarki, ko dai mu je na ba ta haƙuri in mata bayani don ta fahimce ni. Wa Hajiya? Ai kake fara. Ai ba yanda za a yi Hajiya ta saurare ki, ba za ta taɓa yarda da duk wata magana da za ki gaya mata ba. Wallahi lazim. To me mafita? Mafita kawai abu ɗaya ne sai ma. Ko mu haƙura da juna. Ke Allah a baki wani ni kuma Allah a bani wata. Shine kawai mafita. Safaras ta kai mu haƙura da juna fa. Eh mana. Ashe dama ba ƙaunata kake ba? Ni za ki kalla ki ce ba na son ki sai ma. Ya zan yi? Ai mahaifiyata ce zan tsallake magananta ne. Da kana ƙaunata ƙanƙanuwar matsala ba za ta sa ka cika mu rabu da juna ba. Sai ma. Ai abin bai kai haka ba. Da Allah ki daina kukan nan ki haƙuri. Da Allah malam kaga ka rabu da ni kawai ne kukana. Tunda wanda kake so baya son ka.
Baba, da Safras da mahaifiyarsa ba zan kyale su ba. Dole su na kwatar wani hakkinta. To kana ganin ta wace hanya za ka kwatar wani yancin nata? Abin da zan aikata ba sirri ne. To baka tunanin suna da kuɗi, suna gadara da kuɗi, kuma suna tunanin za su juya hukuma wajen cin zarafin ɗan adam. Baba, iya ƙarfin ikon suka sani, ba su san na wani ba. Da ruwan jikinsu zan dafa su. Ni da idan ta ne gaskiya ka bar abin a wajen Allah. Idan suka ci gaba da aikata laifi, ana sa ido ana kyale su. To ba su gane cewa laifi suke yi ba. Amma idan suka taɓa wani aka taɓa su, a hakan ya su gane cewa akwai wasu fa a gabansu, kuma daga haka su fara gane kuskurensu. To haka ne, tun da ka wannan alƙawarin, to Allah ya mana jagora. Amin. Da fatan dai kana shan magani. A ina sha sosai, ba ga jikin ma na yanzu ya dan marmaro ba kamar da ba. Nihal, Nihal. Hello? Kaga malam, maza ka je ka aiwata abin da na saka kai. Yanzu kakka bari a samu matsala. Safiya, gaskiya kin iya girki. Irin wannan ɗanɗano haka? Kai dai kawai ka ci abinci. Ai duk iya girki na ban kai gimbiyar taka ba ko? Gaskiya haka ne. Bai kai gimbiya ta iya girki ba, domin ita nata na daban ne. Kun wani ikon Allah ku. Wallahi ina cin abinci na kuma sai na ji gaba ɗaya jikina ya mutu kamar bacci nake ji ne ko mene gashi nan. Ka shiga ɗaki ka kwanta mana. Sai ma. Mun ta yanzu muka yi waya da Hajiya. Kuma za ta tana jira na sai na kwanta ne bacci. Kada ka tafi a mota kana jin bacci. Ka shiga ɗaki ka kwanta. Wallahi haka ne. Domin na fara ji kamar ba zan iya tuƙin ba wallahi. To ka je ka kwanta. Zafi na rai ba. Kai nesa ka ganta zagaye, shi so kan sa zubar hawaye, tilas ya'ya ku biyar iya